بسم الله الرحمن الرحيم خدبر متونا معكم ذات يما غناني اكن جن شكن صرو ارايور زمن تكيوا غوديا تا تبتا ga Allah ubangijin talikai wanda a cikin littafin sa mai girma yake cewa alladina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun ma'ana sune wadanda idan suka yi wadanda suka yi imani ba kuma su chaku da imanin nasu da zalunci ba lalle waɗannan su ne suke da cikakken tsaro su ne kuma shiryayyu ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai ba shi da abokin tarayya ina kuma shaida cewa lalle shugaban mu annabi Muhammad bawan Allah ne kuma manzansa ya Allah ubangiji ka ƙara masa aminci da albarka shi da alayensa da habbansa da duk waɗanda suka bi ta farkin su har ya zuwa ranar sakamako bayan haka lallai ni'imar samun tsaro da aminci tana cikin manyan ni'imomin da Allah mai girma da buwaya yake yi wa bayinsa. Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa li'ilafi quraish ilafihim rihlatash shita'i was-sayf falyabudu rabb hadzal bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Ma'ana ku yi mamakin irin yadda na sauƙaƙe wa quraishawa wurin yin balaguransu a lokacin ɗari zuwa ƙasar Yaman da kuma balaguransu lokacin rani zuwa ƙasar Sham cikin kwanciyar hankali da tsaro saboda kasuwanci da neman arziki. Saboda haka ya kamata su tsarkake ibada ga ubangijin wannan ɗaki da ya ba su lamunin wannan tafiye-tafiye guda biyu a duk shekara wanda shine yake ciyar da su a lokacin da suke cikin yunwa domin su rayu a wurin wato suna rayuwa ne a wuri na fako ya kuma tabbatar musu da tsaro a daidai lokacin da ake yi wa makwabtansu ɗauki daidai. Haka ma Allah maɗaukakin sarki yana cewa awalam numakkin lahum haraman aminan yujba ilaihi thamaratu kulli shay'in rizqan min ladunna walakinna aktharahum la ya'lamun. Ma'ana ashe ba mu ba su cikakken tsaro da fada a ji akan harami mai cike da tsaro ta yadda ake kawo musu dukkan kayayyakin marmari a matsayin arziki daga gare mu ba sai dai mafi yawansu ba su sani ba ne. Haka ma Allah maɗaukakin sarki yana cewa awalam yarau anna ja'alna haraman aminan wa yatakhattafu an-nasu min hawlihim afa bil batil yu'minuna wa bi ni'matillahi yakfurun. Ma'ana ashe ba su ga cewa mun sanya harami ya zamo mai cikakken tsaro sa'ilin da ake yi wa mutanen garuruwan da suke gefensu ɗauki ɗaiɗai ba. Yanzu da ƙarya za su yi imani su kuma kafircewa ni'imar Allah. Haka ma annabin mu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa duk wanda ya wayi gari a cikin aminci yana cikin iyalinsa ga lafiya a jikinsa yana kuma da abincin da zai ci a ranar daidai da wadata to babu shakka wannan ya yi daidai yake da wanda aka bashi duniya ɗungurungum. Babu shakka kan cewa shi tsaro aiki ne na ɗaukacin al'umma da 'yan ƙasa da suke tarayya da juna wajen samar da shi. Saboda babu yadda za a yi mutum ya iya samar wa kansa ko iyalansa tsaro ba tare da la'akari da sauran ɗaukacin al'umma ba. Lallai mutane a garuruwansu da ƙasashensu sun yi kama da fasinjoji a jirgin ruwa waɗanda ba su da yadda za su yi su tsira ba tare da sauran al'umma ba. Annabin mu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa misalin mutumin da yake tsaye akan iyakokin Allah da wanda ya auka ciki kaman mutanen da suka shiga cikin jirgin ruwa ne. Wasu suka samu wuri a sama, wasu kuma suka samu wuri a ƙasa. Sai ya zamana idan na ƙasan suna buƙatar ruwa sai sun biyo ta wurin waɗanda suke samansu sai suka ce da za mu huda wani wuri a danda muke ta yanda za mu rinƙa ɗiban ruwanmu daga ƙasa ba sai mun wahalar da na sama ba. Ceto idan suka bar su dukkansu za su halaka, idan kuma suka hana su dukkansu za su tsira su ma su tsira. Lallai shi wannan tsaro na dukkan al'umma yana da ginshiƙai da shika-shikai a cikinsu kuma akwai ƙarfafa sashen imani da Allah wanda shi ne yake samar da natsuwa a cikin rayuwar zamantakewar al'umma ya kuma kare ta ga barin fadawa cikin cutar wuce gona da iri da saba lamba wajen tunani. Allah maɗaukakin sarki yana cewa alladina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah
ألا بذكر الله تطمئن القلوب معنا سوني وأن سك هي إيماني زكاة سكما سك سامين سوا سبو دا أمبتان الله مدعوك كنسركي دا ما كان أمبتان الله مدعوك كنسركي دا شيني زكاة سكي سامون سوا lalle imani da Allah mai girma da buwaya shine yake samar da tsaro a cikin gida da daukacin al'umma wanda dukan wanda kuma hakan shine yake haifar da tsaro na gaba ɗayan al'umma baki da haka ma a ciki akwai sashin tattali da kuma tsumi da tanadi wanda ya ginu akan aiki tukuru da kuma samar da sanan masana'antu da san'anta kayayyaki masu kyau da inganci saboda haka ne addinin mu mai daraja ya kwadaitar da mutane ga muhimmancin aiki da kuma yin sa da kyau Allah madaukakin sarki yana cewa wa qul imalu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun ma'ana ka kuma ce musu ku yi aiki saboda da sannu Allah madaukakin sarki zai ga ayyukanku manzon sama da sauran mu'minai za su gani haka ma Allah madaukakin sarki yana cewa wa ahsin kama ahsanallahu ilaik wa la tabghi al fasada fil ard إن الله لا يحب المفسدين معناك كوتة تائرين يند الله يكوتة تامكا كذلك نيميعك تبرنا أبايا كسا للي الله بايا صم برنا تا النبي صلى الله عليه وآله وسلم ينا تشوا للي الله ينا سن إدن واني دقج كنك زي يأيكي تو يأيكي دكيو لحك سيس أرو يسامو الأمة تسامي ككير كنتي عنكلي haka ma a cikin su a kai kafa da karfafa kyawawan dabi'un taimakawa juna da marasa shi da kuma sanya tausayi tsakanin ƴan ƙasa da junan su lallai addinin mu mai daraja ya baiwa wannan sashe muhimmanci na musamman saboda haka ne ma aka farlanta zakka aka kuma kwadaitar da yin sadaka aka shar'anta bayar da waƙafi aka kuma karfafi mutane akan sa Allah madaukakin sarki yana cewa مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة مئة حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم معنى للي حال وتندى سكي بايا دوكيو يوس وجني وألا بييا دهنيو الهيري سكي كما سامي لادا ألا أكان هكا لادا كما ننكم بننكم yayi kama da halin mutumin da yake da ya shuka iri ne a ƙasa mani imciya irin kuma ya tsirar da ƴan ƙaramar bishiya mai zangarniya bakwai cikin kowane zangarniya akwai ƙwaya 100 wannan sura ce ta yawan abinda Allah zai baiwa zai bashi na sakamakon ciyarwa a duniya Allah yana ninninka haka ga wanda ya ga dama domin shi mayalwacin falala ne yana kuma da cikakkiyar sani wanda ya cancanta da abaiwa wannan al'amari haka Allah madaukakin sarki yana cewa wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum wa ma tunfiquna illa ibtigha wajhi Allah wa ma tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlimun ma'ana duk abinda kuka ciyar na alkhairi kanku kuka yiwa duk abinda kuka ciyar kuna neman yardan Allah madaukakin sarki shi ma kun yi saboda Allah ne za a ba ku ladan sa duk abinda kuka ciyar na alheri za a ba ku ladan sa cikakken kuma ladan ba za a tauye muku komai ko a zalunce ku ba har sai da sahabbai suka ce sai da muka zaci cewa rage abinda ya fi karfin bukatan mu ba haƙin mu bane a cikin muhimman ginshiƙai da shikashikan tsaro cikin rayuwar zamantakewa ta al'umma akwai tabbatar da daidaito tsakanin mutane lallai mutane daidai suke da juna kamar haƙoran matsefi wayayyar al'umma da take rayuwa cikin tsaro da aminci ba ta bambance tsakanin ƴaƴanta akan bambancin harshe ko launin fata annabin mu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa ya ku mutane ku sani cewa ubangijinku ɗaya ne baban kuma ɗaya ne kuma ku sani Balarabe ba shi da wani fifiko akan wanda ba Balarabe ba haka ma wanda ba Balarabe ba shi da wani fifiko akan Balarabe farin mutum ba shi da fifiko akan baƙin mutum haka ma baƙin mutum ba shi da wani fifiko akan farin mutum sai da tsoron Allah ba a samun bambanci ko fifiko tsakanin ƴan ƙasa sai gwargwadon ƙwarewa da baiwa da kuma irin yanda kowa yake gabatar da kokarin da zai taimaki al'umma godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai
tsira da aminci su tabbata ga cikamakin annabawa da manzanni shugaban mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da alayansa da sahabbansa baki daya. Babu shakka samar da kyakkyawan yanayi yana cikin muhimman ginshikai da shikashikan tsaro da aminci a rayuwar zamantakewar al'umma ta hanyar kyautata samar da yanayi mai kyau da kuma kiyaye shi gabarin dukkan wani cutuwa ko hasara ko hatsari. Allah mai girma da buwaya yana cewa wa ansha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha, ma'ana shine ya halicce ku daga ƙasa ya kuma nemi da kurayata. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa musulmi ba zai daba dasa wata bishiya mutum ya ci daga ciki ko wata dabba ko wani tsuntsu ba face hakan ya zama masa sadaka a ranar alkiyama. Haka ma sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa imani ya kasu kaso 70 da wani abu ko 60 da wani abu, mafi girman sa shine fadin la ilaha illallah, mafi kankantar sa kuwa shine kawar da cuta ga barin hanyar mutane, kunya kuma kaso ne daga cikin imani. Lalle muna matukar bukatar hada karfi da karfe saboda mu samar da cikakken tsaro da aminci a rayuwar zamantakewa da kuma kiyaye ta ta hanyar hada ayyukan daukacin ma'aikatan gwamnati, soja da 'yan sanda da sashin shari'a da gida da makaranta da hukumomin addini da na al'adu da sauransu da na saura al'umma, saboda daukacin kokarin da ayyukan 'yan kasa su sami haduwa akan manufa guda ɗaya kuma a tare. Ya Allah Ubangiji, muna roƙonka ka dawo marmana da ni'imominka, ka dawo mana ƙasarmu mai daraja da ni'imomin tsaro da aminci da kwanciyar hankali da ma sauran ƙasashen duniya baki ɗaya. Ka ƙara tsira da aminci da albarka ga shugabanmu annabi Muhammad da alayansa da sahabbansa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.